Shi yake faɗa ta kira bana yake amsawa, ba ni da kamar ka shugaba, kai kaɗai nake wa baitoci. Yake faɗa ta kira bana yake amsawa, ba ni da kamar ka shugaba, kai kaɗai nake wa baitoci. Da ismin ka zan fara yawon da ya halicci annabi Isa, kai ne ka kago insu da jinni malakutu gasa kusa. Ba ni izini ya rabu na shantakar da zuci ɗaukar fansa. Rabbana da ɗani da imani na ta yi wa ma'aiki baitoci. Rabbi ƙaranin ka salati mara adadin faɗi da ƙiyasi, wurin majingina bangon rahama wato Muhammadin ka anisi. Ali ka sana sahabban nan da suka bi shi ba ko sisi, sun jura tsanani da wuya yaƙi sun yi shi ba sakan ba mintoci. Na faɗi makofar rahama zuwa gidanki na yi gaggawa. Abdullahi zan karuwa zamana na kisa nazarce kowa. Albarkacin Hassan da Usaina aban na tabbatar da baki da rowa. Albarkacin Ali zakin Allah su suka wa Madina masallaci. Na shirin na rera kasidar babu ilimi a ƙaran dama. Ya rasa mata ya zan furta batun da zuci ta azo shi da girma. Shidimar ma'aiki wallahi zan so a ce da ni aka dama. Kwa duniyar ta canza yanzu bani babu aikin sakarci. Ke so na yi akan Abuja mutanen baya, su suka wa ma'aiki cin fuska a ƙarshe ya ƙure musu ƙarya. Ko kun manta da yadda aka yi a Uhudi ya sa su ɗiban kaya. Duk wanda ya taɓa masa Allah sai sahabu sun hana shi ya yi bacci. Gaibu da akwai ganganci, ta yaya zan bi sharholiya ta raina manta furicin larabci. Idan na tuna furicin da aka yi akan ka sai na gagara bacci. Waje akwai ranar maimaici, ranar da babu yaran turanci. Tammat hamdu to ku yi mun uzuri da ta biyun ta ban kare ba. Na ɗan yi tsokacin zance ne amma ku gane ban fara ba. Amma abin yana ƙona mini rai ba lokaci ba zan tona ba. Mai san taɓa janajin annabi ni yatimarsa zana hana bacci.
Abdullahi mai Usman garin Kano nake fa ban boye ba. Ban shekarar gida na cikin gari in kuka zo ba za ku rasa ba. Ɗalibin Hidayatul Islam da ta ƙware a fannin Larabci. Yake faɗa ta kira bana yake amsawa, bani da kamar ka shugaba, kai kaɗai nake wa baitoci. Yake faɗa ta kira bana yake amsawa, bani da kamar ka shugaba.